Tun da Yaya Majeed ce mu a ɗakin shi, gaskiya ba zan ɓoye muku ba, na saba cin kaina irin like ina jin sha'awa da kaina, ina iya in wa kaina wasa har in gamsar da kaina kullum. To akwai rana abin da ya kawo wannan abin kuma bari fara muku labarin daga farko har Yaya Majeed ya samu daman zuwa ya kusance ni, kuma daga nan muka joni da shi. Gaskiya bore sakato ne kuma na ji daɗin sa sosai da sosai. Duk da labari nake baku kuma na ce muku abu ne ba mai kyau ba, amma kuma gaskiya kamata ne ku ji yadda abin ya kasance. Wata rana ya sa ni share masa ɗaki, sai na je na ga laptop ɗinsa a buɗe. Taɓe na kawai sai na taɓo videos, ina kallo sai na kalli wani video ana kallo. Na fara kallo kusan video ne na ga mace da namiji a tobe ana ta saduwa to sai ka jikina ya tashi. To kun san abinka da mace mai lafiya, to daga nan sai na fara je kawai in na kwanta na rufe idona babu abin da nake kallo, sai na yi da na ga mijin ne yake wa matan nan, sai ji har wasu ruwa yana diga min a gabana, ina jin ita mun matsi kafa, ina haka kawai babu daɗi. So wata rana kuma aka kwana biyu, ya kai kamar sati biyu zuwa uku, sai ya sake aika na ɗakin sa in je in share masa. Na sake still bai bar laptop ɗin na a buɗe ba, haka na buɗe laptop ɗin da yake baki, na buɗe na hau na shiga, sai na ga wata mace tana ta biya wa kanta bukata haka, bidiyon gabanta kawai tana shafa nonuwanta da sauransu. Kawai sai na dauka na fara amfani da shi, ni ma na zo ina yi wa kaina. To gaskiya da na samu wannan lagon ban daina ba, kuma kun sani ko a daina ce abu ne wanda babu kyau ka biya wa kanka bukata da sauransu, kuma yana rage lafiyar jiki. To na ci gaba da yi dai ban daina ba, saboda ina jin daɗi, sai ga kamar namiji ke ci na ta sawa kaina yatsa, har ta kai ga ina jin zafi zan ɗauko brush ɗina ina yin amfani da shi, ba toothbrush ba, brush irin haka na kulliya na makeup haka zan dauka ina ta cin kaina, ina jin daɗi, ita ihu ne kadai a ɗaki. To na rasa, kuma ina ji ba zan iya ba namiji kaina ba, saboda ina ga haramun ne, ba zan iya ba. Haka kai wata rana ina yi ban sani ba, sai Yaya Majeed ya zo zai kira ni ya tambaye ni, saboda na shiga da yamma na tambaye shi ina so ya duba min wani assignment. To ashe ya ta kira na, ban ji ba, na yi nisa, ina tafiya kaina da bukata da wannan brush din. Kawai shi ma ya gani, da ya gani ya ce ya riga ya gani irin da na ya ce ke me kike yi haka, irin ya min tsawa, na tsorata haka, sai na yadda brush din na tashi zumbur, kashi na riga da na tobe, kuma na manta ban rufe kofa ba. Bai yi tunanin shi a wannan lokacin ba, don na san momi idan ta tafi fatin dadi ba ta dawowa da wuri sai da safe. Shi yasa sai abin ya ban mamaki sabakin, I'm so eager in aiwatar da abin da yake so in yi. A wannan ranar ya sa ma na manta kwata ban rufe kofa ba, ta baki ɗaya na manta ban rufe kofa ba. Kawai Allah ya sa abin nan zai faru. Kawai ya zo ya ce mu me kike kaza, sai na tsorata haka, na kankame jikina, ya ce saki hannunki, ki sauke hannunki ƙasa. Na sauke hannuna, sai ya ce min, ya ce tashi sama ki miƙe. Na tashi, ya kalli tsorata, ya ce miƙe. Na miƙe. Ya ce juya baya. Na juya baya. Ya ce na juya jikina, na juya. Sai ya ce na sunkuya a gado, na sunkuya kamar irin na yi gogo haka, na sunkuya. A tsoraci nake ina ta kuka, sai naga kawai ya zo ta baya na ya manne. Ya ce kina son abin da kike yi? Na ce mishi ina so. Ya ce to yi miki. Na ce in Yaya in ba ka doke ni ba, amma ka kumanta ba Yaya na bane, cousin brother na ɗin, ɗan baffan mu ne. Na ce Yaya in ba za ka doke ni ba? Ya ce to kina so? Ya ce eh kina so sosai. Na ce mishi eh. An taba miki ne? Na ce a ba taba miki ba. Ba taba min ba. Ya ce to bari zai mun yau, ba abin da nake so ba kenan zai yi mun. Sai na ce mishi to, sai je ya kulle kofa ya dawo. Kawai ya fara romancing ina, ya fara kissing ina. Ya ce to duk abin da ya min na mishi, yana yi min, yana shan nonuwa na, yana wasa da ni, yana kama, ko dai ni ba zan ma kwatanta muku daɗin da nake ji ba a lokacin. Kawai ya buɗe kafafuwa na, ya tsunkuya, ya sa bakinsa, ya fara so samun baki na, wayyo Allah, yana sha min gabana. Na kama kansa na manna a gaban a bakin, na kama kansa na manna shi cikin, ji nake kamar na tura kan shi shiga cikin duri na gabaki ɗaya makale a cikin gari. Ya fito yana ta sha, yana ta tsotsa, ina ta ji, ina ta daga kafana, ina ta wayyo zo ka ga ruwa da yake ta bulbula, yana ta fitowa bulbul, yana ta sha, yana ta ce ba abin da yake so ba. Na gama. Ya ce to oya so ki sha mun maza wuce irin. Duk da haka fa yana cikin hadarai. Na sha mishi. Ya ce in hau kansa, na hau.
already kun san gaskiya na budu ban ji zafi sosai ba gaskiya, saboda brush din nan da nayi ta wasa da shi a gaba na har tun ina yi da yatsa har na sa brush har ya shiga. To gaskiya bura ba ta yi wahalar shiga gaba na sosai ba, ya shiga na fara cin shi ina ta wayyo daɗi. Yaya ashe haka abin yake, yaya karka rabu da ni. Haka muka yi har na samu gamsuwa. To gaskiya a ta ƙarshe abin da ya faru shine na samu ciki a dalilin wannan ɓoye-ɓoye da muka yi. Domin tun ranar muka fara haɗuwa da shi muka ci gaba da abubuwa da shi. Kun ga da end ban samu result mai kyau ba, at the end na samu ciki kuma har na haifi cikin.